nazari kan wasu abubuwa guda uku da za su faru ko kuma suka faru a jihar Kano a tsakanin wato Abba Gida Dauda Kahutu Rada da kuma Alasan Ado Doguwa. Da zuwa yanzu dai hankula sun koma ne kan zaben Alasan Ado Doguwa da kuma halin da Dauda da Kahutu Rada na jam'iyyar ta APC fitaccen mawakin ta yake ciki, musamman ma yadda yake fuskantar shari'o'i da kuma shi ma Alasan Ado Doguwa shari'ar da ke jiransa. Sai dai kuma majiya mai tushe ta tabbatar da cewa shari'ar da ake yi wa Alasan Ado Doguwa tuni an maida waccan shari'a zuwa birnin tarayya Abuja, wanda hakan ke sa mutane ke lura ko kuma suke ganin cewa shari'ar ba lalle ne ta tabbata ba a yanke hukunci, duba da an ɗauke shari'a ma daga jihar Kano an maida ita birnin tarayya Abuja. Ana kuma ganin Alasan Ado Doguwa ya fi kusa da duk wani mai shari'a a Abujar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka, inda sharhin namu na al'amuran yau da kullum da kuma labaran namu na safe za mu tattauna ne ko kuma za mu tsokaci dangane da abubuwa guda uku da suka faru a jihar Kano, duba da yadda ana dabda rantsar da sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Sai dai kuma har yanzu Abban na ci gaba da bada shawara ta bakin mai bashi shawara kan al'amuran yau da kullum, cewa akwai wani yunkuri da gwamnatin jihar ke yi na kwashe kudaden local government domin din yi amfani da su a waɗannan zaɓuɓɓukan cike gurbi. Wuraren da dai za a yi zaɓuɓɓukan suna da yawa, sun hada da irin su Ungwaggo da Doguwa da dai sauran wurare inda aka samu matsaloli na wato rumfunan zaɓe da sauran al'amuran da ba a rasa ba. Sai dai kuma shi ma fitaccen mawaƙin jam'iyyar ta APC Dauda da Kahutu Rada a wannan satin ya fuskanci kalubale, musamman ma yadda aka ga an kori wasu daga cikin masu bashi tsaro sakamakon wani harbe-harben iska da suka yi a zuwan Dauda da Kahutu Rada garin su na Kahutu. Da zuwa yanzu an sallami waɗancan ma'aikata daga aiki, mutane na ci gaba da tofa albarkacin bakin su, inda kuma Alasan Ado Doguwa ya kaɓaken arziki ga mutanen mazaɓarsa, duba da jibi ake wannan zaɓe ko kuma ranar Asabar ɗin nan mai zuwa za a gudanar da wancan zaɓe na cike gurbi wanda ba a yi ba. Da zuwa yanzu ana sa ran kowane ɗan takara tsakanin Alasan Ado Doguwa da soja kowa ya je ya nemi mutane, damar da hukumar zaɓe ta ba su kenan. Banda wannan zaɓe akwai zaɓuɓɓuka da dama wanda suka hada da 'yan majalisar jiha, 'yan majalisar tarayyar da za a gudanar da su a kuma cike gurbin matsalolin da aka samu a jihar ta Kano.